Ina ina. Uwar gida. Ina ina. Wai koro ka? Uwar gida. Komawa kasar mu jamhuriyar Nijar ya kama mu. Yanzu rana tsaka ka dawo ka ce mun za a tafi Nijar. Alhaji Nura Shehu Maradi shi yayi tattaki yazo ya sama. Ya ce mini ya sanar da shi bayan shugaban kasar mu Muhammadu Isuf ya gama zaki. To wani zakin ne Muhammadu Magajin Muhammadu an tsere dan takarar shugaban kasar mu na jamhuriyar mu ta Nijar a Demir da Bazin Muhammadu. Allah. Allah. Mama Nijar ya kama mu. Daɗi ya dawo. A'a ba komai sai na kukan daɗi ba komai ba komai. Pour que les dites Faisal nous ordonne de firmer. Pour grâce Bazoum, elle me fera un plat de comme président du Niger dans l'année 2021. 2021. Wallahi botas katina na shi. Amin 2021. Botas katina de ko? Botas kat 2021 Muhammad Bazoum.